Amarya kenan. So nake da ki dan jira na anan. Zan dan je baya shagon dawo yanzu nan ba jima zan. Me za ka yi a shago kai ka cika yawo wallahi. Haba. Akwai abin da nake so na je na karɓo ne to ina so ki jira na anan yanzu nan zan dawo. To shikenan ka yi sauri ina jiran ka. Sai ka dawo. Yanzu nan zan dawo ina zuba. Ranki daɗe. Ka ganke da wani mahaukacin bandakin da nan makareci. Ya ji ya sato kaya an yi hanya ya sato su ya sa ya zai da miki karya. Ban gane ba. Ai barin ga miki gaskiya barawo ne kuma mukun mahaukaci ne. Wancan saboda bai san ma yancinsa ba ma. Da ya je ɗauko wandan soja ma ya je saka a jikinsa makareci mahaukaci. In kina neman cikakken mayaudari ai ba ke kaɗai wannan yaudara ba. Saboda haka yanzu da ya wuce to dai ma mahaukaci ake kiransa. Sai mutum ya Yeah! Put your drinks up! ni ne mugun mahaukacin wallahi ban sani ba ranki daɗi ya hakuri. Wannan waye zai tsaya da ke? Wallahi da ka ganshi haka na ganshi ban san shi ba. Ko bai ganni ba ne? A da bai ganka ba amma yanzu ai ya ganka baka ga ya ware ba. Ina ganin bai san matsayina ba ke. Sai na faɗa mishi bacin gashi yanzu ya gani da idan sa baka ga da yanda ya tafi ba. Ba dan ya gani ba kenan kuna tsayawa kenan kuna tsayawa.